Smart Tech TV. A yau insha Allah tutorial namu a yau insha Allah za mu nuna muku ta yadda za ka gyara matsaloli da ya shafi WhatsApp, wanda sometimes za ka kalli mutane suna complain kan cewa WhatsApp nasu ya shiga matsala an yi bayan na number ɗin, wato ba za ka iya amfani da wannan number ɗin ba sai dai ka saka number sabo, amma wancan kan ba za ka yi ba saboda me an riga an yi banin nashi, saboda za ka kalla an ce maka this account is not allowed to use WhatsApp due to spam. So wannan suna nuna ga cewa wannan aikace-aikacen da yake a WhatsApp da sauran abubuwa ya saba wa guideline nasu. Idan na ce guideline, dokoki nasu na WhatsApp din, kana a wasu ayyuka ne a cikin WhatsApp naka din wanda suka saba wa dokokinsu, so shi yasa aka yi banin naka. So yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, bari in shiga in nuna muku yadda yake. Idan ka shiga, kana shiga cikin WhatsApp naka, in za ka kalla gashi nan, this account is not allowed to use WhatsApp due to spam. Haka lako suka ce maka wannan account naka din ba ka izinin yin amfani da shi ba, saboda me ana tunani akwai wasu aikace-aikace da yake yi wanda wannan aiki da yake yi wannan wani abun nan ne, wato wannan aikace-aikacen da yake yi ya saba wa ƙa'idodinsu da kuma dokansu. So gashi nan, chat are still on the device, wato duk wasu chatting naka da sauran abubuwan naka suna akan wayan ka yanzu. Abin da za ka yi shine, kana ganin wannan sai ka danna request a review. Kana danna gashi nan, WhatsApp support will review your account and advise info to check for activities that goes against our terms of services. Gashi nan, so wannan add any detail you want to include in your reviews. Suna nuna maka cewa yanzu za ka iya rubuta wasu bayanai naka, misali wanda zai gamsar da WhatsApp cewa a buɗe maka wannan account naka din. So wannan is optional, za ka iya rubuta wani abu sannan kuma za ka iya submitting nashi empty. Za ka iya submitting ko empty ba tare da ka rubuta wani abu ba. Sannan kuma za ka iya submitting nashi empty, sannan kuma za ka iya rubuta wani abu wanda zai ja hankalinsu. To mu akwai bayanan na ɗan ƙirƙira hakan nan, bari zan ɗan rubuta musu, na da copy nasu na ƙirƙire su, na yanzu zan copy nasu in yi pasting. Yanzu bari in pasting ɗinsa. So na yi pasting ɗin duk wani bayanan ga su nan, duk wani bayanan da gashi nan na ƙirƙire su ne. So yanzu na yi pasting nasu, daman na yi saving nasu za ka iya ƙirƙiran bayanai, sannan kuma empty ma za ka iya barinsa. Sai ka danna submit. Kana danna submit sai ka jira. Gashi nan, WhatsApp support will review your account and device info to check for activity that goes against our term of services. Your request has been submitted. Review typically take 24 hours. We will notify you in WhatsApp chat are still on this device. So suna nufin cewa gashi nan WhatsApp zai suna ga cewa gashi nan already ka riga ka yi submitting, sannan kuma WhatsApp za su duba yanayin wannan zai taking time 24 hours kafin su yi abin nan reviews. In suka yi review za su yi notifying naka cewa ta WhatsApp chat naka cewa gashi nan sun sake maka. Sannan sai ka jira zuwa 24 hours. So after 24 hours sai ka shiga cikin account naka na WhatsApp. Kana shiga za ka kalla this account has been restored. Our system flagged your account accidentally. We apologize for this. Suka ce gashi nan account naka an riga sun gyara shi, sannan wannan na'urar nasu ta shiga ne kawai cikin account naka, wato wannan account nawa din an riga an shiga, wanda na yi din an riga na nuna maka da shi, an riga an shiga. Kamar in ce maka mistake aka samu, amma suna ba mu haƙuri cewa we apologize for this. Chat can be accessed after you verify. Sannan chat naka za ka same su ne idan kai verify phone number naka da kai origin wanda ka register wannan WhatsApp din da shi. So sannan abun lura nan shine, kana shiga after 24 hours in kai submit wancan bayanan ne, kana shiga cikin WhatsApp naka za ka kalla sun nuna maka kamar fuskan daɗin da in cire yadda suka nuna wa daɗin nan
this account is not allowed to use WhatsApp due to spam, to za ka ga sun nuna wancan tsari din. So abin da za ka yi shine ka ƙara yin danna a ƙasan inda aka rubuta maka request a review nan, kana dannawa zai kai ka a wancan wurin inda kai submitting a da'in. In ma akwai rubutun da kai za ka kalla an nuna maka wannan rubutun, sai a ce ma submit, sai ka ƙara yin submit. Kana yin submit to shine zai kawo ka wannan fuska din na an nuna maka verify naka already, your account has been restored. So amma idan baka yi haka ba, kullum kana shiga wasu inda ka kalla a yadda yake nuna wa da haka yake nuna maka. So after 24 hours kana zuwa kawai kana dannawa za su ma wannan. Sorry, kiran sallah ne. Yawwa, so kana shiga za ka kalla an nuna maka wannan abun. So yanzu abin da za ka yi shine ka yi verify, ka danna wajen verify account nan. Kana dannawa zai zo maka gashi nan, kamar za ka buɗe sabo ka zaɓi yare. Kana zaɓen yare sai ka ce gashi nan welcome to WhatsApp. Shine ka danna wajen ka ƙara abun nan, sa number ka kamar na da'in. So kana sawa sai ka danna next, wancan number naka ɗin in ka saka. So gashi nan za su tura maka da OTP. Za su tura maka da OTP. Yau gashi nan already an tura min OTP, gashi nan ya zo. So yanzu an nuna min cewa gashi nan this account is protected by two-step verifications. Enter the PIN you create when you set up two-step verifications. Your PIN is different from your SMS. So akwai PIN inda saka tsohon, suna nuna cewa akwai PIN inda saka na two-factor authentication. So yanzu in saka wancan two-factor din wanda to gashi nan yanzu bari in saka, so yanzu bari in saka. Yawa yanzu na saka. Yanzu na saka gashi nan ga account din nawa nan, ga suna na. Ina dannawa gashi nan yana initializing. So gashi nan bayan ya gama initializing za ka kalla gashi nan yana min cewa in sa wannan PIN din. Okay, na sa shi ba daidai ba. Wajen sauri. Yawa yanzu gashi nan done. Gashi nan account nawa ya dawo. So idan account naka ya samu wannan matsalan, yanzu ta wannan hanyar za ka bi domin ka dawo da su. So thank you so much. Fatan an gane.